Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ‘yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakatul fitr wata zakka ce wadda take da alaka da shan ruwa, wata yan gama azumi, don ake mata zakatul fitr, zakar da ake bai bayan an sha ruwa an gama azumi. Zakka ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullah bin Umar. Allah ya kara mishi yadda da shi da mahaifin shi. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya wajabta zakatul fitr akan ɗa da bawa, babba da ƙarami na musulmi. Ya wajabta ta sa'i ake bai na dabino ko sa'i na sha'ir ko sa'i na abinci. Watan abincin da aka shekaro ana ci shi ake so a fitar sai a bayar a ba miskinai da fakirai. Malamai sun yi saɓani wa ake baiwa. Wasu na ganin duk wanda aka ce a ba zakka guda 8 inda da aka faɗi cikin suratul tauba da su za a ba. Wasu malamai kuma suna ganin a kala biyu kawai daga miskinai sai fakirai. Su kawai ake ɗaukar wannan zakka a bayar, wato su ne mabukata wanda baya da shi gaba ɗaya da wanda yake da shi abin da yake da shi baya isa shi. Me ake fitarwa? Kamar da muka faɗi ana fitar da abincin da aka shekaro ana ci. Ana ba da wannan zakkan ne tana magani guda biyu, kamar da hadisi ya inganta cikin sunan Abi Dawuda. Na farko tuhuratan lisa'ib, tana tsarkake mai azumi daga yasassan magana da ƙananan zunubai da yayi. Na biyu kuma qu'umatan lil masakin, abinci ba so a ga ƴan uwa musulmi suna bara, ba a so a samu miskinai. Sai musulunci ya ce an wajabta ma kowa ya bayar, in dai abinci ne suke fita bukata, to ran sallah ga ya an ba su. Don haka ya ku masu bara, in kun samu zakatul fitr ku ji tsoron Allah. Ba daidai bane ran sallah a ga almajiri cikin garuruwan musulmi. In an gane yana nuna ko dai musulmi ba su fitar da zakatul fitr ba, ko kuma an fitar an bashi shi bara ne yake domin ya tara kuɗi, ba baran neman abinci yake ba. Kowane musulmi ne zai bai, kowane musulmi zai fitar da sa'i ɗaya, wannan shine girman sa'i ɗaya irin wanda ake sayarwa kasuwa, ko kuma mudu guda 4, wannan shine mudu guda 4. Idan za a bayar za a cika ne, za a cika mudu, za a cika sa'i ɗaya ne. In mudu ne kuma za a cika mudu, in mudu ne kuma za a cika mudu. Inda babu wannan abinda an mudu dama min madda ya mudu, wanda ya miƙa hannu ne, mutum matsakaicin mutum idan ya miƙa hannaye ne haka aka cika, to shi zai cika wannan. Mutumin da ba babba ba sosai kuma ba ƙarami ba sosai, don haka sai a cika wannan da hannu so 4 na shinkafa ko dabino ko inabi ko zabibi ko wani abinci da yake da sauƙin ci irin wanda ake ci ran sallah. Za a iya bayarwa da gero, wanda baya da komi sai gero zai iya bayarwa da gero, to amma ya san makasudin yin ta domin a samu abincin sallah, kuma ba a cika yin abincin sallah da gero ba. Wani irin mutum ke bayarwa? Wanda ke da wani nau'in dukiya, wanda yake da abin da zai ci ɗai abin da ya rage shine nisabinta. Wata in gidan sallah da gero ba. Wani irin mutum ke bayarwa? Wanda ke da wani nau'in dukiya, wanda yake da abin da zai ci ɗai abin da ya rage shine nisabinta. Wata in gidanka akwai abin da za a ci na sallah, wani abinci ya rage, to wannan abincin shine abincin da za a fidda zakatul fitr da shi. Mai gida yana fi samma kowa cikin gidanai, kowa yana fi samma wanda yake ciyarwa, duk wanda yake kai ne wajibi ka ciyar da shi, zaka fi san mai zakatul fitr. Har jariri in akwai, in dai an haifi jaririn kafin rana ta faɗi ran azumi na ƙarshe, to za a fi san mai zakatul fitr. In akwai ciki fa, Imam Ahmad ya ce ya so a fi samma ciki. Ibn Qayyim ya karfafi wannan magana cikin Zadul Ma'ad cewa ana fi samma ciki in akwai shi, in dai an ciki. Ibn Qayyim ya karfafi wannan magana cikin Zadul Ma'ad cewa ana fi samma ciki in akwai shi, in dai an busa mai rai sai kasance shi ma an fi san mai, domin abinci ne ake son miskinai su samu. Wasu idan suka auna zakatul fitr sai su girgije, ba a girgijewa, cikawa ake yi, domin mudu aka ce ka bai. In ka je kasuwa sayan mudu aka girgije zaka ce baka so wanda aka girgije. Allah ya ce wa taj'aluna lillahi ma takrahuna, kuna ba Allah abinda ku ba ku ansa. Idan ka je kasuwa ka ce to ga mudu za a baka, zaka ce a baka so sai an cika, za kai ma ka cika ka baiwa Allah sai miskinai su samu abinci. 4 da wannan ko kuma 1 da wannan, Allah ya karba muna, Allah ya sa mu yi saboda shi. Ana bada ita ne kafin a je sallah, yanzu da ake COVID-19, kuma 1 da wannan Allah ya karba muna, Allah ya sa mu yi saboda shi. Ana bada ita ne kafin a je sallah, yanzu da ake COVID-19, yanzu mutane suka fi tsananin bukata. Zaka kana iya wa kila ma in gidanka buhu ne za a saye, an auna kowa ya kama buhu, sai a sai buhu ɗaya a ɗauke shi da yake aje a kai ma bayan Allah masu bukata. Kamar yadda Allah ya ce qad aflaha man tazakka wa zakara rasma rabbih fa salla, lalle wanda ya fidda zakatul fitr
ya ambaci ubangiji ne hanyar zuwa idi kuma ya sallah idi lalle ya samu babban rabo. Allah ya samu babban rabo.